الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته masu bibiyan wannan shiri na durusu Ramadan muna magana akan mufdiratu sawm, ma'ana sune abubuwan da suke bata azumi. Mun faɗi abubuwa guda biyu ciki, amma yau abin da za mu yi magana shine matsayin mai olsa a ɓangaren babin azumi. Malamai sun yi magana akan wayanda Allah ya musu jarrabawa da ciwo na olsa, sun kasa su kashi uku. To wajibi ne duk wanda yake da olsa sai ya gane a wane kaso yake, kuma ya gane yaya matsayinsa yake. Na farko shine wanda yake da olsa mai tsananin gaske, amma ba shi zai makansa fatawa ba, sai ya je wajen likita ƙwararre. Likita ya duk gwaje-gwajen da zai yi, la'alla maganar likita na ƙarshe ya ce irin wannan olsan ba za ka warke ba kwata-kwata, sai dai in Allah ya rada ba. To wannan sai malamai su ɗora shi akan fatawa na cewa an ce ba zai warke ba, kuma ba zai iya yin azumin ba. To idan wannan an ce ya rama, ai bai da ranar rama, tun da yanzu a Ramadan ma ya kasa yi. To wannan malamai sai suka ce batun azumi ya sauka a kansa, shi kawai zai ci gaba da ciyarwa, duk Ramadan in yazo zai ci gaba da ciyarwa. Wannan shine matsayinsa, amma da sharaɗin likita ƙwararre masanin abun, kuma a iya binciken likita yana ga wannan da wuya ya rabu da ita, kuma baya iya yin azumi. Mataki na biyu shine wanda zai je samu likita ƙwararre ya ce lalle wannan ulcer da take damunka ta yi tsanani, kuma hasali ma ba zai iya yin azumi ba, amma idan muka ɗora ka akan magani la'alla shekara ɗaya, wata shida, shekara ɗaya da rabi ko wani abu makamancin wannan, kuma ka kiyaye dokoki wajen shan magani, kuma ka kiyaye dokoki wajen cin kaza da shan kaza, in Allah ya yarda zuwa lokaci kaza za ka warke. Yanzu ga Ramadan ya zo, to shi ba yin azumi kuma babu ciyarwa, sai ya kiyaye dokokin da likita ya ɗora mar wajen cin abinci da shan abin sha, sai ya ci gaba da shan magani. Idan ya gama shan magani ya koma wajen likita, likita ya ce a kai kan alhamdulillah masha Allah tabarakallah ka warke, to daga nan zai biya azumin da ake bin sa na Ramadan, shi ba bayanin ciyarwa ake ba. Na uku, wanda yana da ulcer ya je wajen likita ƙwararre ya gwada shi, ya ce to lalle kana da ulcer, amma kai inda ba sakalci kai ba abin da zai hana ka yin azumi. Ga wannan maganin, la'alla an zo buɗe baki ka sha magani, in ka zo yin sahur ka sha magani, in Allah da za ka yi azumin ka lafiya kalau. To wannan kada mutum ya kuskura dalilin wannan ulcer ya ajiye azumi. Babu ajiye azumi a kansa, babu cewa sai bayan sallah irama, babu batun ciyarwa, wannan akwai azumi a kansa. Domin hasali na hudu shine wanda shi kuma karfe 7, karfe 8, 9, 10 sai ya ji murdawan ciki, shi ma ya kirkiro kansa ina jin ulcer, ina jin jiri, sai ya ga mutum da dibino, ko ka ganshi da ruwa, ko ka ganshi da abinci. A wannan yanayi da ake azumi, mu dai a garin Gombe babu wani mutum da ya isa ya ce baya jin azumin nan da rana, sai dai kaɗan waɗanda Allah ya sauwake musu. Don haka kowa ya san matsayinsa, ya gane alfarman wannan wata. Ubangiji ta'ala ka ɗora mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.